gaskiya wai kada kowa ya cover ba. 100 meters away from. I've ordered level. Kaji almajiri nan ba su rufe level. Kaji almajiri nan ba su rufe sai ku bari nan gama labuwa ka za a ɗauke kamar ga kaya yana nan dalilin ya shirya mu yana ba da Alima bar wannan abin shi magana da shi. Ina da zamu dan zauna. Ina tunanin kin nan ba ni ban ga kin nan ba. Akwai matan shi a Zauna dan cajin waya na da laptop dina. Ne da take ko? shiga daga can. Ina da shigo. Ina ba ku tasu. lafiya na bayan Allah, gama lafiya da kali da tsoro. Gama lafiya da gidan limit the vehicle. Can I lose a shot? Gama lafiya mai karamba, dan mai karamba. Dan mai karamba. Gama lafiya gurin gima mai ban tsoro. Gama lafiya. Gama lafiya. Gama lafiya. Gama lafiya. Gama lafiya.
za ta zamanto ta zo maka lokacin da za lafiya mai horo a biya Allah hankali ko amin Allah ya kusa ciki lafiya mai horo a biya Allah ciki lafiya adali Allahu Akbar ما يشاء ويفعل ما يريد له الحمد على ما قدر وحكم وهو أحكم الحاكمين القاعدة الرحمن ليس فيه خير بل كل ما قدر رب العالمين يفعل في خلقه وملكه ما يشاء فإذا نزلت مصيبة فلا يسيء العبد الذل بربه فإني ما شاء رواه البخاري القائل a sahu ciki da waje a daidaita sahu ciki da waje a daidaita sahu حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الرحمن الرحيم وإياك نستعين ولا سبح اسم ربك الأعلى الذي سيذكر من Allah ya sa mace mai ijaba Allah kare su bukatun su Allah ya biya mai da shi gidan salafiya shi ba ko da muke da shi Allah ya faya Allah ya sa ya zo mana duka kira ta tafi ta mu a can ai Only channel. Madam, no but small. Ya zai da ikon Allah, ikon Allah sai kallo. Ikon Allah. ah kaga wannan da kawai ah ka sa wannan space guri ne kawai na gaba na gaba ha dan modi Allah ya ka shi sa da jasu kuma ya fi sun mana su ne gafara Allah ya ku nan please ku ya ku Allah za mu bane Ku gama da duniya lafiya ba mu ke ya ba ma da ya tamanin kan ya ko ni na aka ce ai sai a hankali Allah
gangare sauka gangare sauka gangare sauka da mu da hauni lafiya mai nasara kyau gyara daidai sana gyara daidai sana gyara ki muku kyau sana an saka abin nan har sai a zauna a motar a kira shi dan intellectual resonance, and of course the deepest clarity of inquiry. Your Royal Majesty, you from answering the call of being an unwavering, resolute voice for truth, for justice, for an evening visit that is supposed to be quiet. But I tell you this, your visit today here at Government House Lafia has already been etched in the hallowed paper.